ku ci gaba da sa ƙasar mu cikin addu'a. Kuna ganin bala'ukan da annan suna faruwa kullum abu baya ɗaya ka ƙara ci, kullum abu baya ɗaya ka ƙara ci, amma mun san cewa Allah yana tausayin mu. Addu'o'in da muka yi mu ci gaba da yi, kada mu ji sakaci, kada mu ɗauka cewa Allah bai amsar addu'an mu. Allah yana amsar addu'o'in mu, amma tsakani da Allah abubuwan da ka faruwa wannan ƙasar akwai ayat tambaya. Dole sai mun tashi tsaye bayan addu'a mu ɗauki matakan nan da sun ka kai 2 ko 3. Mataki na farko mu ɗau addu'a ita aikin mu lailan wa nahar, wurin sallolin mu, wurin duk wani abu na ibada wata alaka in ta hada mu cikin sujaddan mu yi ta addu'a, ya Allah ka kawo mu ƙasar mu zaman lafiya. Duk wanda adda hannu cikin abin da ka faruwa ga ƙasar nan Allah ka ruguza shi, duk wanda adda hannu cikin jinin mutane Allah ka kawo mai matsala. Mu yi ta wannan addu'o'i. Abu na biyu shine duk inda an hakama wani dan ta'adda, an tabbatar da dan ta'adda na yana cikin masu satan mutane, maganar a ba hukuma ko wani abu bata taso ba, a kashe shi sadda an hakama shi. Me yasa nace haka? Saboda dalilai sun nuna an ta kama yan ta'adda, dan ta'adda za a kamawa, hukumomi su nuna shi yace ya kashe mutum kaza, ya kashe mutum kaza, ana kai shi kotu, daman sun tara kuɗi sai su zo su ɗauki lauyoyi, a zo ba a daɗe ba sai a hito da shi. Wannan duk wanda ke bibita abubuwan da ka faruwa ya ga wannan. Akwai wani mutum da ya mutu ana kira ne Ali Kwara, in ka saurari hirar da an kai da shi, ya kama barayi robalin, ya kama masu kidnapping din mutane da dama, ya kai su ga hukuma ta kai kotu, da baya sun koma dawowa, ya koma kama su, ya koma mai suwa, sun koma dawowa. Tsakaninku da Allah duk an ka ci gaba da haka akwai sadda za a barin ɗaukar mu. Abu na uku shine duk wanda an hakama ko an ce akai kuɗi ka akai kuɗi. Duk lokacin da ake kama wani mu taru mu haɗa naira miliyan 10 a kai, yanzu an kai kidnapping ɗin da aka yi fa wasu na kawai ka yin gurin mutum 2 ko 3, kai akwai mutumin da shi ɗai ya yi kidnapping, shi ɗai ba tare da kowa ba, ma'ana ya ɗauke kai ya koma ya bugu waya ya ce akai abu kaza a tara naira miliyan 10 a je a kai. Tsakaninku da Allah irin wannan ana bari? To abinda zai ba ku mamaki, federal gamman ku diba ku ga abinda an kawa mutanen Borno, mutum sama da 40 an zo an kashe su, manoma, talakawa, kashi na kaskanci, a cire kan mutum a aza bisa ga ciki ne. Amma abinda zai baku mamaki, wai shugaban kasa yayi alawadai. Tsakaninku da Allah alawadai aka bi dagarai, mataki aka son a dauka, wake yin alawadai, wanda bai da iko daukan mataki shike yin alawadai. Tsakani da Allah rayuwar dan arewa ta koma yadda kun san rayuwar kaza. In an haka shi kaji guda 10 da sadda an ka faɗi an kashe guda 10 shikenan an kare maganar, ba ka koma jin wani abu. Abinda ya kamata makusanta shugaban kasa su faɗa mai gaskiyar al'amari. Mu dai yan arewa tsakani da Allah wannan gwamnatin mu mun kai ruwa, mun kai tsaki wurin tabbatar da wannan gwamnatin, amma tsakani da Allah duk abinda an kai muna alƙawari na tsaro ba wanda an ka samu. Ga gwamnoni nan sun ci amanar shugaban kasa, kowane gwamna sun ya kai a ce yadda yake haka nan shugaban kasa yake. Saboda ni, saboda shugaban kasa yayi shiru. Duk gwamnonin arewacin Najeriya ban cire muku kowa ba, in kun ka cire gwamnan Borno ba wanda harkar tsaro ta dama, dukkanin su sun yi damuwa da zaben su na 2023 sama da abin da ya shafi rayukan mutane. Duk da akwai wani babban basarake ya tabbatar da abin nan da annan muna faɗi, yaran wasu 'yan siyasa suna ƙaryatawa cewa ana zuwa ana ɗaukan mutane ɗai bayan ɗai gida-gida. Ya yi ƙoƙari abin da Allah ya saka mai da alkhairi, amma fa Allah ya taimake ka, faɗin ana ɗaukan mutane bai jaye zargin da muka wa sarakuna ba. Kuna fahimtar wannan? Bai jaye mi ba, bai jaye zargin da muka wa sarakuna ba. Abin da ya kawo muna wannan hadarin Najeriya, musibar da muke ciki, hadisi ne sahihi, hadisin Aisha. Imam Abu Dawuda ya fitar da hadisin. Aisha ta ce da kunne na ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idza arada Allahu bil amiri khairan, in Allah na nuhin alkhairi ga shugaba, yana so ne da alkhairi, yana son duniya ce da lahira ce su gyaru, ja'ala lahu wazira siriqin, sai Allah ya sanya mai mataimaki na kirki, mataimakan shugaban kasa, kwamishinoni ne, ministoci ne, daraktoci ne, a sa mai masu gaskiya waɗanda abin da ya dame su yaya za a yi gaskiya, ba ya za a yi a sace kuɗin ƙasa ba, yaya za a yi a taimaki mutane, ba ya za a yi a zalunci mutane ba. Ja'ala lahu wazira siriqin in nasiya zakkarahu, in yammanta sai ya tunatar da shi, ma'ana ya ce Allah ya taimake ka tuna lokacin da ka zo Borno kana zuwa fashewa kai da kuka saboda tausan abin da ka faruwa, sun ɗauka kai za ka ɗau mataki, abin baya ɗaya ya ƙara ce. In nasiya zakkarahu, sai ya tunatar da shi cewa mutanen arewacin Najeriya lokacin da kana campaign ka yi musu alƙawalin za ka kawo zaman lahiya, ka tuna cewa ka taɓa jagorantar zanga-zanga, mai ya kai naira 60 da ƙari, ka jagoranci zanga-zanga ya kai 80 da ƙari, ka jagoranci zanga-zanga cewa ana iya sai da litan mai naira 30, Najeriya ta kahu, ashe kai 130 na haka nuhi ba mu gane ba.
sai su faɗa mai gaskiya shine ma'anar in nasiya zakarahu wa in zakara a'anahu, in ya tuna sai ya taimake shi. In shugaban kasa ya tuna cewa waɗannan mutanen sun yi min duk abin da aka yi, amana sun bani, sun yarda da ni, sun aminta da ni, sun tallata ni masallatayya, sun tallata ni gidaje, sun faɗa ma talakawa ina da manufa mai kyau game da su, sun tallata yaya zan yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce a'anahu, sai ya taimake shi cewa ranka daɗe ka yi abin da za ka fansakkan ka gaban Allah ranar alkiyama. Duk mutumin da an kashe Najeriya ko da Kirista na, sai Allah ya tsaye ka ya tambaye ka me dalilin da baka ɗau mataki ba an ka kai farmaki wuri kaza, an haka shi wane kana da dama baka yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa idza arada bihi ghayra zalik, in Allah na nuhin wani wannan ga shugaba, yana nuhin shugaba da wani abu ba alkhairi ba, ja'ala lahu wazira su'in, sai a sanya mai miyagu yan shan miyagu mataimaka waɗanda ba su son talakawa, zalunci ya dame su, ya za a yi a kwashi kuɗin mutane ya dame su, ko an kama barayi ba su sun ka dame su ba, abin da ya dame su ina shugaban ƙasa zai sakin kuɗi a zo a yi ciwa-ciwa a ba da tallafin kayan corona, su zo su ɓoye in hankalin mutane ya kau su ɗauka su sesuwa su raba ma ƴan uwansu da matansu da ƴan uwan matansu. Abin da ya dame su kenan. Ja'ala lahu wazira su'in in nasiya lam yuzakkirhu, in yammanta ba zai tunatar da shi ba. In shugaban kasa ya gafala da wani abu daban bai damu da talakawa ne ba, mi zai faru? Lam yuzakkirhu, ba zai tunatar da shi ba. Wa in zakara lam yu'inhu, manzo Allah ce in ma ya tuna, yace jama'a fa mulkin mu yayi kusan karewa, abinda asaura bai kai shekara biyu ba, ya kamata mu yi wani abu don tarihi ya hikaito mu. Ka a kawo tarihin mu, mutane ba su son jin tarihin mu. Zai ce ranka dade kai a hankali, in ho baka tashi tsaye ba, in kana son ka kawo tsaron nan, su wani da wani za su barka, wani da wani suke sawo ka makamai suna kawowa ana saye gare su. To in an kamar kashin mutane wa zai sayan makami? Wani da wani su haka za ka yi hankuri ka hita batun mutane na a yi tsayiya haka nan. Ma'ana in zakara lam yu'inhu, in ya tuna ba zai taimake shi ba. Ya Allah, duk wani wanda an mugun shugaba Allah ka gara muna baya gare. Ya Allah ka tsare mu da miyagun shugabanni. Jama'a ku diba ku ga yadda ake shan jinin al'umma. Waɗannan maganganun na tsaron wallahi abin zai zama ma abin bakin ciki. Yau duk wanda ka rayuwa arewacin Najeriya ya san mutumin da a Palestine ya yi mutumin arewa kwanciyar hankali, mutumin da a Pakistan ya yi mutumin arewa kwanciyar hankali. Jama'a bai kamata a ce an tashi tsaye ba. Allah ya ji kan malaman Kano sun yi abin da ya kamata, sun faɗa ma gwamnati gaskiya da wasu malamai na wasu jihohi, amma tsakani da Allah mafi yawa malamai sun zama 'yan shamiyar gwamnoni. Sai kaga gwamna ya ɗauki malamai ya mai su cikin aljihu ne. Abinda ɗaya malamai sun ka iya, gwamna ya kire su a zo a yi mai addu'a, shi ɗaya abinda sun ka iya. Amma a faɗa ma gwamna gaskiya cewa ka ji tsoron Allah, abinda ya kamata ka yi don shi. Muna ta addu'a ga wasu bayin Allah na Zamfara, abinda sun kai sun yi abin da ya kamata. Akwai wani dan siyasa Zamfara lokacin gwamnatin su takaci, amma ya tashi tsaye yayi ta wabasa cewa fa bala'in da ka faruwa Zamfara fitar da gamman hukalewa na ta yi. Gwamnan jiha bai damu ba, ana nan ana kashin mutane tun ana zagi ne an ka gano abin da yake faɗi gaskiya na. Jama'a bai kamata a ce dattawan Najeriya ba ku mamaki in za a zaɓe akwai wasu elders waɗanda gwamnatin tarayya ka turawa ko wace jiha, ka ga mutum da hurhura farin gashi ka ɗauka cewa maslaha al'umma ce yake nema, amma wallahi bai neman maslaha komai in ba aljihu ne ba. Elders din nan da gwamnatin tarayya ka turawa su zo su yi zama ko wace jiha cewa za a yi zaɓe, muna roƙon ku a zauna lahiya, kada a samu ta'addanci, in an su yi sulhu. Missa gwamnatin tarayya ba ta turo su jihohi su zo su bincika me yasa ake kashe mu? Kun taba jin an turo su? Haka nan cikin jihohi kowace jiha tana da dattawa. Yanzu nan jihar Sokoto akwai elders ko babu? Elders din jihar Sokoto ba su da amfani ga jihar Sokoto, abinda amfanin su kawai gwamna ya kire su, sarkin musulmi ya kire su, a ba su sakon da za a ba su. Amma su zo su zauna da gwamna su faɗa mai gaskiyar al'amari cewa wannan al'amarin da kai biris gare shi wallahi bai dace ba. Ka tashi ka hito ka yi bayanai. In gwamnatin tarayya abba ta kawo ma agaji ba ta yi abin da ya kamata ba, ka hito ka faɗi mi gwamnatin tarayya za ta yi ma. Amma ka kyale ka shanya jinin mutane, abin da ya dame ka ɗaya kamfen na takarar shugaban ƙasa. In dai wannan shi an manufarka, muna roƙon Allah kai ya cika ma manufarka. Mu wallahi abin da muke so wanda zai jagoranci wannan al'umma, a ƙwato rayukan al'umman musulmi cikin halin da suke yanzu. Fa gidanka baka da wani natsuwa, baka da kwanciyar hankali, yadda kun ka san ana cinikin rago tsakanin ku da Allah. Mu mun san romar demokradiyya. Duk wanda ya ce ma an san romar demokradiyya, ka tambaye shi tsakani ne da Allah muna da bambanci da lokacin bauta. Yadda kun ka san ana kama mutum lokacin bauta a kai shi a sayar da shi ya ɗora wa wasu bauta, haka fa aka cinikin mutane yanzu. Jihohin arewacin Najeriya, Kaduna, ku ji abin da ya faru shekaran jiya
lahiya, Katsina ma gashi nan, Zamfara gashi nan, kullun sai an yi zana'iza arewacin Najeriya ta zama kamar makabarta. Amma abin da ya dami mutane wani dan takara zai yin kaza, in yayi kaza ya samu kaza, shi ya dami mutane ba maganar kwanciyar hankali ba. Ya Allah ka kawo mana zaman lahiya. Jama'a mu taimaka mu yi ta yada maganganun cewa jama'a su yi ta addu'a. Bayan addu'a mu tashi tsaye mu kare jihohinmu. Wallahi in ma wani ya ce ma wai ma'aikatan tsaro na nan suna bi su kare ku, ƙarya ta yi ma. Kowane gari su yi kwamiti su sa matasansu ku tashi da daddare ku kare kanku. Sunnar manzon Allah ta yadda da kariya kai. Satin da ya wuce na yi ishara cewa a sai tocilin kowa ya sai dogo hitila. Wasu da yawa suna ganin cewa waɗannan maganganun bai dace ana yin su ba. Ni ba ni su ba, Allah ya faɗi haka. Allah ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribadil hayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ni ne ce a sai makami. Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum, ku yi tattali gare su gwargwadon iko. Mai iya sayan hitila ya saye, mai iya sayan dogon abin da ka cire abin nan ba sai na faɗa ba ya saye. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin na ƙarhi wa min ribadil hayl, da tankoki. Yanzu ba doki aka nuhi ba, tankoki aka nuhi, igwa aka nuhi. Don ko ta kwana waɗanda za a kare al'ummarku, a kare mutuncinku. Sai manzo sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce turhibuna bihi aduwallah, turhibuna bihi aduwallah, don ku razanar, ku tsoratar da wa makiyan Allah da makiyanku da wasu waɗanda ba ku san su ba. Allah shi ya san su, suna nan da dama ko ba su nan. Mafi yawa zaka ga wallahi an kama wani da dan uwa ne aka kama shi, ka cimma wa an hada da shi an kama kani ne, ka cimma uba an hada da ɗanai an kammai saboda neman kuɗin fansa. Kai kun san bala'in ya kai duk inda ba ku tsammani. To sai mu yi zaune biris tsakanin ku da Allah. Yan ta'adda in sun san in sun shiga cikin anguwa suna jin bindiga goma ta tashi suna komawa wannan anguwar. To amma gwamnati ta zo ta yi mana ƙarya, tana cewa a zauna lahiya kan mu ga kowa da makami. Don Allah haka a zama lahiya a ci gaba da kashin mu. Don haka muna roƙon Allah ya taimaki mutanen mu su samu ƙwarin gwiwa na kariyar kansu, su samu ƙwarin gwiwa na duk wanda ya kawo musu hari su yi afkai su kama shi. In sun kama shi su yanke shi wannan wuri, in za a kai kotu a fara kai ni kotu. Ni fahimtar cewa wannan shine matakin da zamu dauka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.